Ina son zuwa ƙasar Saudi Arabia karatu, amma ban san yadda zan yi ba. Ban san wasu takardu ake buƙata ba. Ƙasar tana mugun burge ni, ga ta da yanayin karatunta na can ƙasan shi ma yana burge ni yanda suke ba ma ɗalibai kulawa da kuma ci gaba da suka samu a fannin karatu. Amma ban san yadda zan yi ba. Ban san wasu halastattun hanyoyi zan bi wurin ganin na je Saudi Arabia karatu ba. Gashi iyayena ba su da kuɗi, ni ma ban da kuɗin da zan kai kaina ƙasar Saudi Arabia. Wane hanya ne zan bi don tafiya ƙasar Saudiya? To in sha Allahu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi wurin ganin kun tafi Saudi Arabia karatu. Zan nuna muku hanyoyi da kuma takardun da ake buƙata wajen ganin kun samu gurbin karatu a ƙasar Saudi Arabia. Tabbas samun gurbin karatu a ƙasar Saudi Arabia abu ne mai kyau kuma abu ne na ci gaba. Duba da yanayin irin ci gaba da suka samu a fannin karatu da kuma kula da ɗalibai da suke yi. Saboda haka in sha Allahu ku biyo ni a cikin wannan bidiyon. Zan nuna muku hanyoyi mafi sauƙi musamman ta hanyar scholarship wurin ganin mutum ya samu gurbin karatu a ƙasar Saudi Arabia, da takardun da ake buƙata da kuma inda mutum zai submitting application. Kamar yadda kuke gani, shi dai wannan portal na Study in Saudi yana samar da ɗalibai gateway wurin ganin sun samu daman karatu a Saudiya, wanda Ministry of Education na Saudiya take ɗaukar nauyi. Aƙalla akwai jami'o'i guda 24 da suke ɗaukar nauyin suke ɗaukan ɗalibai karatu a wannan ƙasa ta Saudi Arabia. Bara mu je mu ci gaba da ganin bayanai. Bugu da ƙari, shi karan kanshi wannan portal da kuke gani dai a jikin screen yana ba ɗalibai dama su iya applying ɗin university guda 5 as of 2024 ɗin nan. Da yana ba da dama ne a applying guda 3, amma yanzu sun ƙara shi zai iya baka dama kai applying universities guda 5 daban-daban a lokaci ɗaya. Wayannan su ne takardun da ake buƙata wurin ganin kayi applying ɗin scholarship a Saudiya. Da farin farko zan lissafa muku su, sai yanzu nuna muku hotunan su, wato sample ɗin su kenan. Na ɗaya dai kun ga ana buƙatan passport. Passport shine international passport nake nufi, wanda za ka je immigration office yi maka don ka samu daman fita zuwa kowace ƙasa da kake buƙata, wato international passport a takaice. Na biyu akwai katin haihuwa, wato birth certificate. Wannan duk yawancin mu mun san shi, katin shaidar haihuwa. Na uku akwai high school certificate. High school certificate yana nufin ka samu secondary school ɗinka a nan Nigeria kenan, yana nufin secondary school ɗinka, certificate na secondary school ɗinka, WAEC ɗinka ko kuma NECO. In some instance kuma za ka iya amfani da diploma idan ka yi diploma a university ko college. Na hudu akwai medical report, wato za ka kawo medical report a takarda da ke nuna cewa lafiyanka kalau tun daga kan medically fit ko kuma har da physically fit haka. Na biyar akwai certificate of no criminal record. Wannan ana samun shi ne a wurin 'yan sanda, police station. 'Yan sanda suke yin wannan. Akwai shi kala biyu amma kuma su ba su indicating ba. Akwai wanda ake yin shi a state CID, akwai kuma wannan ta online ma za ka cike kana buƙatan shi. Sannan akwai kuma wanda za ka je normal police station naku, divisional police na anguwanku ko area ku, za ka je za su yi maka shi. Na shida akwai color photo, wato passport, hotonka kenan. Hotonka, passport ɗinka an fi son wanda ya kasance background ɗin shi fari ne, duk zan nuna muku. Na bakwai za ka kawo father's passport or ID, wato mahaifinka za ka kawo international passport ɗinsa ko kuma ID ɗinsa. ID yana nufin ko irin NIN haka, approved day national identity card. Kun ga akwai irin su NIN, akwai su driver's license. So su anan suna son passport ko kuma ka kawo irin NIN ɗin nan. Na takwas kuma mahaifiyarka, ita ma za ka kawo NIN ɗinta ko kuma passport ɗinta, international passport ɗinta. To tunda yawanci mun san iyayenmu ba lalai bane sun yi passport ɗin nan, za mu iya sa national identity card ɗinsu. So duk zan nuna muku hotunan kalan documents ɗin da ake so. Wayannan documents guda 8 ɗin nan da kuke gani they are required, wa'anda dole ne. Sauran takardun da kuka gani a nan ƙasa optional documents ne. Kuma abin da nake son ku ƙara sani shine wayannan takardun guda 8 ɗin nan da na lissafo muku, bayan kun same su a turance sai kun yi translating ɗin su zuwa Arabic. Sai kun yi translating ɗin zuwa documents ɗin nan zuwa Arabic.
yanzu nan na turancin ne duk zan nuna muku, shi ma na Arabic ɗin zan zo in nuna muku shi. Sannan kuma duk wanda yake son translating ɗin documents ɗin akwai inda za ku yi magana an haɗa ku da wanda zai muku translating ɗin documents. Kun ga da optional documents ɗin nan za ku kawo reference from the place of study, wato za ka kawo reference letter daga makarantar da ka gama haka, ko kuma wani malaminka ko wani professor ko kuma wani mentor naka haka dai wanda ya kasance babban mutum ne haka kuma academia ne, za ka kawo reference daga gare shi. Akwai recommendation letter taskiya, wannan an fi buƙatan mata in za su je Saudiya karatu. Taskiyan nan shi kuma in kana da wanda yake ƙasar Saudiya ko malami ne ko kuma wani academia ne shi ma ta can, zai iya yin taskiya daga ƙasar Saudi Arabia ya tura maka sai kai uploading ɗin shi. Amma wayannan optional documents ne guda biyun nan da na gaya muku, ba dole ba ne. Sannan kun ga akwai certificate of proficiency in Arabic, certificate da ke nuna cewa kana jin larabci ka iya. Sannan akwai na 4 certificate of proficiency in English, certificate da ke nuna cewa ka iya turanci. Wannan su ne irin su IELTS ɗin nan, su TOEL, TOEFL exam ɗin nan da ake yi, manya-manyan exam ɗin nan ne na duniya da ke nuna cewa mutum yana jin turanci. Amma wayannan documents ɗin dai guda 4 nan da na lissafo, kar ku manta na gaya muku optional ne, ba dole ba, sai dai samun su yana taimakawa mutum wurin boosting ɗin chances ɗin shi na samun damar karatu a ƙasar Saudiya. To batun shekaru kuma fa, batun shekaru in muka zo, wayanda suke neman digiri, bachelor degree, zai kasance daga shekara 17 ne kuma ka su wuce shekara 25. In kana shekara 16 ba za ka iya nema ba, sannan in ka wuce shekara 25 kana 26 shi ma ba ka da daman da za ka yi applying ɗin scholarship ɗin nan, in dai a lokacin da aka buɗe ne. Sannan in aka zo batun 'yan masters daga abin da ya shekara 30 ne zuwa sama. In aka zo sashen kuma masu karatun PhD wato doctoral kenan, su ne 'yan 35 zuwa sama. Haka tsarin yake a Kingdom of Saudi Arabia. Kaman dai yanda na faɗa, wannan shine international passport na ɗaya kenan a cikin abin da ake buƙata wurin fita zuwa ƙasar Saudi Arabia karatu. International passport dai passport ne wanda zai baka dama zuwa kowace ƙasa a faɗin duniya. Wannan shine birth certificate, takarda na shaidar haihuwa. Ga kuma high school certificate, wato WAEC ɗinka kenan, buƙata shi ma wurin ganin ka cike wannan application. Takarda na 4 ko ita ce certificate of fitness, medical fitness, wato na lafiya kenan. Wannan ma za ka iya samu ta a Ministry of Health na anguwanku ko garinku, ko kuma ka je asibitin gwamnati, babban asibitin gwamnati da ke jihar ku, don ganin an maka irin wannan certificate ɗin, ko da ba a yi maka a Ministry of Health ba. Takarda na 5 ko shine certificate of no criminal record, wanda 'yan sanda ke yi. Wannan shine mai sauki, wanda za ka je division na anguwanku ko kuma area ku a yi maka. Wancan ɗayan of no criminal record shi ana applying ɗinsa ne ta online, kuma yana da tsada don ya kai ma sama da naira 50,000. Amma wannan da ƙananan kuɗi abinka za ka samu a area ku. Takarda na 6 shine za ka samu passport kaman wannan yanda kuka gani, kaman wannan yanda na fito a white background aka yi mishi. Na yi kyau ko? So za ku samu passport mai kyau kaman wannan. Takarda na 7 da na 8 ko shine ID card. Wato tunda dai iyayenmu ba lalai bane suna da kuɗin international passport na mama da baba, sai ka ɗauki national identity card na mama da baba, ka ɗauki hotunansu da kyau su fito, sai ka samu damar uploading ɗin shi. Wayannan takardun guda 8 su ne takardun da ake bukata na English, wato na yaren Turanci, in za ka yi applying ɗin Saudi Arabia. Ban san bidiyon ɗin ya tsawo, a part 2 na wannan bidiyon zan nuna muku irin sample ɗin Arabic ɗin da kuma yadda za ku yi translating ɗin shi, kuma an haɗa ku da wanda za ku yi translating ɗin documents ɗin a wurin shi idan kuna so. Sai mun haɗa a bidiyo na biyu. To yanzu dai na tabbata kun gamsu da wannan bidiyon yadda na nuna muku daki-daki irin takardun da ake bukata wajen ganin kun yi applying scholarship a ƙasar Saudi Arabia. A bidiyo na biyu zan nuna muku takardun Arabic ɗin, wato yadda za ku yi translating ɗin documents ɗinku da wanda za ku abin nan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina,
da Facebook page ɗina ku yi following, sannan da TikTok account ɗina The Giant Source.